Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon bidiyon. A yau za mu yi nazari ne akan yadda mutum zai iya rage girman hoto ba tare da amfani da Photoshop ba ko kuma siyan wani extra software. So a yau za mu yi amfani da wata software ne da take zuwa a cikin Windows 11, sunanta Paint. Gashi nan mun buɗe hoton, gashi nan yana da girma 6.3 MB. To za mu danna wannan alamar. Kawai nan za mu rage shi mu mai da shi 20 ko 30, kawai dai mu rage shi daga 100 ɗin. So sai ka danna OK, kaga hoton ya ɗan dawo ƙarami, sai ka yi saving ɗin shi. Za ka iya yin Control S ko kuma ka je file save as, gashi nan ko PNG ko JPG duk ko JPEG duk wanda kake so. To nan zan ɗan sa masa suna kawai in mai da shi compressed image, sai in je cikin waccan folder in gan shi. To a nan ma dai gashi nan za ka gani size ya koma 215 KB. Ka gani ai wannan an samu ci gaba. Kuma wani abin sha'awa shine quality yana nan yadda yake, quality ba zai ragu ba. Kuma za ku gani bara mi zoom in din shi, mi ta zoom in din shi, ka gani bai dagargaje ba, quality yana nan. Wannan shine yadda ake rage quality hoto. Nagode, mu haɗa bidiyo na gaba. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon ku danna like da subscribe, kuma ku danna alamar ƙararrawa domin samun wasu sababbin videos ɗin idan na sake su.